Baba Tununu, why you? Subhanallahi. Kun ji abun da ya waro cikin Nigeria ko. Ku raba ku shartin la fami, ku raba bidiyon ku like ku da mai a commenti naku tunanin ku kwa. Baba Tununu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wada mana al-muslimu akhul muslim la yazlimu. Musulmi dan uwan musulmi ne gakka cuce dan uwanka musulmi. Baba Tununu, ana cikin matsaloli, Faransa ta zo da minahici Baba Tununu, wai ta saka katse ma Niger wuta kats, sai ka katse ba wani ka zo kai shawara da mutane ka ji cikin me ake katse wutarka. Ka gani Allah ka bar wai ka aza Allah bai barin bayon shi, barin bayon shi na kirki bai bari abadan. Sun kwana da yunwa, sun yi sallah, sun yi salati. Baba Tununu sai ka zamna lahiya. Sun kai kukansu da Allah. Baba Tununu sun sha wahala Niger, suna son su amshe incin kansu. Baba Tununu ka gane ta ko central nuclear ta kama da wuta bom. Allah ya gwada maka cikin karamin ikon shi ne wanga, wai bai kai karami ne. Mu billahi lazi ba mu nema ma Nigeria ƴan uwanmu abunda zai cuta musu. Allah ya ka musu sauki, Allah ya ka musu ƙarshen wanga abun kuma na bala'i. Allah ya ka musu suma ƙarshen abun su. Allah ya tadda musu Nigeria sama ta zan ita ma babban ƙasa. ƴan uwanmu na musulmai mu ba mu nema musu da. Amma Baba Tununu, you are ka gani, you are Allah ƙarhi cikin shi kaɗan. Electric ka ta kama da wuta, ba abun da kake. Baba Tununu, an wada maka musulmai na ƴan uwanka Niger. Baba Tununu, ka dawo bisa magana ka gakiya, ka gwada taurin kai. C'est yawo kun ka gwada c'est yawo mi. Vous êtes la famille, ƴan uwa kuke. Ka zo kai ta cikin ƴan uwanka ka tashi ka bi wani kahiri. Kahiri na sahara ka tai ka bi shi. Ko dan da kai ma yalla irin hakanan na kai ma yalla ba musulmi na ba, ban san koya ake ce ba. Baba Tununu, why you are in the wuta explosive electric central. You on the family anta wuta your cousin your kagani cikin abu guda ne. Baba Tununu, billahi lazi ƴan uwan mu Nigeria, masoya na Nigeria, Allah ya kawo muku saukin cikin harkokin da kuke. Bi iznillahi komai yana koma daidai. ƴan uwana Niger kuma ku dogara da Allah, a ci gaba bi iznillahi sai mu amso mulkin mu. Niger sai ta tashi sama. Wannan hauka da kun kaga Faransa da Etats-Unis user America sun kai saboda Niger su kwace, kowa ya san saboda me yasa na. La fami mu ci gaba da addu'a, ba mu bari kullun dare da rana bi iznillahi. Allah alhamdulillahi rabbil alamin. Ku tashi mu tayi mu sallah la family. Na mance la famille, je vous love, je vous t'aime, je vous